28-24-36 Aliyu ɗan asali na garin Gada, a yi saurare lafiya. So ruwan zuma ne aure na so da ƙauna an ɗaura na nace amarya bikin ciyaman mun yi fatan alkairi. Na sanya Allah sarki na mai biyan bukatu, wannan da ya dare rana shi ke taimakon matattu. Allah ka yarda dan asali in zamto cikin fitattu, yi salati ga annabina shi ne gaskiyar nufina, da zuwa ne ya kau da barna. Aliyar sahabi na shahar da su ma ban cirewa. Lokaci ne don haka kome yana wucewa, na zo da tawayar tsaraba don waka nake bugawa. Kunci bakin ciki duka ai masoyi yake tarewa, shi faso ba a mishi kwaba, ba ya kyale yaro da babba, da misali zan yi duba. So ne sanadin mu taru mu karo har ma da kayatarwa. Sannan ga dubun masoya, kun dace da juna don tafiyar ta ku za a koya. Kyakkyawar amarya daban take ko ta shiga gayya, ango kada ta mata, ga farar aniya nufinta, yara manya suna yabata. Ku faɗa kuma ku shirya mutuka raba bararewa. Ta murna yau shagalin ku ake na kauna, aure rike ibada sannan sunna ta dan amina. Ango amarya yan dangi ne babu kamar su guna, ke amarya ke bu mijinki shi zai kara martabarki, ko alama karki ya tsaki, hankali gani ya kyawo halin ki ba mai kushewa. Daban ne hakika ba a barin ka ƙarshe, tauraron ka ya haska sauran nasu ya dusashe. Ni'ima ta rabbana ce a girgije ga ruwa kunshe, ko ina ku ake ta zance, auren naku ba kamance, haka magun ku ni'ima ce, sirrikan ku adana zuciyar ku kar da yayo fitowa. Sani gane ƙauna ce ke kawar da gaba, gaskiya amana idan akwai ba a nuna zamba, shi ne farin cikin mai nema samu ba rashi ba. Yau bikin so ake da ƙauna na aboki na kaina, dole in bar jagumena, mai sayan shi yake biya sannan masu ɗauka suke ajewa. Sha sutura daure kar kayo gazawa, dan dai Ibrahim aijiji na san kana iyawa, na san ka tun a can fare rayuwar baya ni tunuwa. Yau amaryar ka rike ta, ka rubuta ta karanta, junan ku sai ku faranta, sabuwar rayuwa ake marhaban zaman duniya iyawa. Shi domin da na sani tana nan
shi kun saba tun a baya sannan bar shawarar kawaye amarya kwai matsala gurin nan magani gun zubar hawaye ki rike hudubar iyaye tun da dai aure ga suraye masu son ganin ku rana da addu'a za ku tsallakewa. Mahaƙurci ya cimma ƙarshe ni dai iya nazari na yi bangari ba ta masu kushe shi ne fiya baya kyale kwaro da an yi feshi mu fa aikin mu ya hasashe baiwa ga ta gumu kunshe sai masoya su rinka yashe hankali cikon tunane ni ba na fa har iyawa. Mai kwaɗayi shi ne yake yawan bani tashi na hankali mai daidai kwana gida na darni magana sai a bar wa suda ga furannin ku sun yi suda suruwa sai aka yi suranda addu'a hadi da nati mai nema ai zai rasawa.